yara nawa ka hida ba ka yi halin shi ba, sun sa hankali na ma ya tashi. Addu'an ma da na saba yi ta fita gida, wai da me zan ci da dawa koko da hama da tarbiyyarsu. Ya Allah, Allah ka yafe mu. Astaghfirullah wa atubu ilayka ya Allah. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum. Ina gajiya? Badallah. Ya tsofaffin lafiya lau? Alhamdulillah. An gaba ta bada ina zuwa haka. Insha Allah ina ganin zan je masallacin mu nan na Kankwana. Akwai karancin butoci to wani bawan Allah ya duba Allah da manzo ya miko mana sadaka, shine zamu kai. Dama wajen ka ne. To lafiya ne ko yaro? Ya kawo karan yaran ka. Yara na kuma me suka yi? Sun shiga da yankin arna sun je sun sa ta alade su kan kasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ka haifi da baka haifi halin su ba. Yanzu ni dan da na haifa zai je yankin arna kuma ya rasa abin da zai sata sai alade. Tir kai. Ina ba za ta yiwu ba. Ina tuka suna warwara, masallacin ma na fasa zuwa, kuma gida zan koma yanzu za su dawo su same ni. Yaro Allah ya ma albarka, Allah ya shirya ka, Allah ya shirya ka. Nagode. Ai da baka bani butan ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ke ina mamaki? Ban ji ba. Tashi in zauna da ni da ke mu jira yayyanki su zo. Za su ga yadda ake kare jini biri jini, za su ga yadda ake yi ko ni ko su yayyan nan naki. Jira su. Ke tashi ɗauko min bulala ɗaki, sauri sauri dinga ma ai gana mun ne wallahi alajan ne yayi daɗi wallahi. Ina gaya ma aladin nan yi daɗi wallahi. Wai ka arna da masu keji? Kai. Na babu. Yanzu rashin mutunci har ya kai ku zo gabana kuna maganar naman alade na da daɗi. Kai da wannan ɗan iskan gurguyayyen kan ko? Baba baka ci aladen bane baka ji wani baba ba ka ɗanɗana mana kaji. Na manta mun kuma ma aleda ba ma tuwo wallahi baba mugun daɗi ne da shi. Wannan ɗaki kan jini ya fallazo maki. Kai